daɗi ba wallahi kai. Na ji haushi da suka ci wallahi ban ji daɗi ba. To ka ji baka. Ka ci mu ka ce ka ji daɗi. A to. Kai A da ka tabbata. Na fulani ka ji abu da ke ba. To ai ku zancen banzan kuma kuke yi. Allah. Wake ta zancen Manchester bayan Madrid ake yi. Ai ni abin da ke gane haka ne ko ni na a ci damar kai ni ba da kike kallo da a jahi nan wannan Najeriya wani mu da kasar mu Najeriya billahi ladi akan Amar Musa ina iya ba da raina billahi ladi ni ba Amar Musa yana kan mun da tan matasa wallahi wai mun tasa garda wanda wallahi ba Amar Musa wallahi kai saboda tsabar rashin tarbiyya da rashin mutunci sai ku zo kofar gidana kuna musun kallo ko amma yanzu za a tambaye ku sunayen annabawa guda nawa ne ba za ku iya gaya mun guda nawa bane to ai mallan tunda ka tambaya tsaya ina so ku gaya mun sunayen annabawa guda nawa ne sunayen annabawa kwarai da gaske to ai mallan tunda ka zo ka babu damuwa sunan ya faɗa mana kawai faɗa mana sai mu sani. saboda tsabar iskancin za ku tambaya na faɗa muku sunayen annabawa faɗa mana kawai faɗa mana na ce matan kuke so na gaya muku ku hadda mazan fi suna annabawa kenan kwarai da gaske